so Allah jiya da tun na muku ɗaya wani wuya akan 2,000 ba kai wallahi kai ba da kan zama na da Allah ya ne ya kai caje mana kan kawo kamar ya zaka gwada mana ne ƙarya ne wallahi Allah wayan nan zaka bayar wayan nan dai ya sanar wani ka caje shi kai ba wallahi kake a gane kai ka zo nan wajen ya waya ce wallahi kai ya ne waya ce kai daya kudi ne a nan Allah kan mu sai ta aike da kan wani wai Allah ku ya kuke a kare ƙarya ne wallahi kai Allah me ya kai Allah ya guri kai ya ne wannan ma abun ba wani sauran wani abun ƙarya ne wallahi babu komai abu da ya rage mun ƙarya kudin za su waya ce kun karba har ba a kasan takalmi ɓoye kuɗi suke babu ana komai da Allah a kasan takalmi suna koyi Allah ƙarya ne wallahi Allah babu haka ina jiyo ƙanshin kuɗi a jikinsa ina ga ma jiyo ƙanshin kuɗi a ba haka ina jikinsa jiyo kai ba ƙarya ne kuma ci wallahi wuce ba ko na burne mu muna can iyaka boda muna gadin rayukanku amma ku kuma kuna nan shine yalla ba kai mu ma ba sojoji mu ma sojojin kanmu ne kai ƙarya ne wallahi ba wani wanda zai Allah ba wani wanda zai daga mana kai kamar yaya mu ba shi ƙarya ne ba wani sojoji ne mu ba shi wani sa wayo Allah ba shi wallahi na iya ba shi kayan sa wallahi kayan sa sama wallahi yunwa muke ji waya let's go a san yadda za a yi labai sun yadda za a yi da buwan nan ɗaya su karɓa a attaka na iya kallon kwa daga na har Senegal zan Allah ina gode yalla bai har Senegal sai punishment na gode yalla bai okay na gode ba kuɗin ka ba kuɗi dama na gode kama gaban